daukar nauyin wakar albarkar kabir lawal darane albarkar kabir ikon Allah albarkar kabir bashi da illa albarkar masoyi gwangamci albarkar sannan fi yan gamci albarkar sannan kani ga gamci albarkar kabir bawan Allah Bismillah Allahu mai dare kuma har safiya ban basira Allah in karawa ke namazin duniya yauda lawal dare me ke da dauda lawal dare hasi sanna da tawainiya yauda lawal dare ba sa da gobin da cikin waka ta 41 sina samun raguwa mai na samun karuwa safara in Allah ya so sai da yauda lawal dare daukar nauyin wakar mutumin nan na mai zankwarai yauda lawal dare alhaji kabir lawal dare yace in yi wakar sarai yauda lawal dare me ke LM foundation zuciyar sa gare gare yauda lawal dare alhaji kabir gaishe kamar na gane kana ta kokari sina samun raguwa mai na samun karuwa safara in Allah ya so sai da yauda lawal dare Sina samun raguwa mai na samun karuwa safara in Allah ya so sai da yauda lawal dare alhaji kabir lawal yace wake dauda lawal dare yauda lawal dare bi hazidi mai hakore ko da safa ko ko dare yauda lawal dare kun kai rashin gaskiya gamji bai maka yar kore yauda lawal dare wannan matan da kirke yake irin sa akwai jinkiri sina samun raguwa mai na samun yara mota gaskiya ce cike babu guna guni yauda lawal dare san tsiyar da a daura take mu wani bai kushe wani yauda lawal dare hasi mai daraja Allah ya yi masa faran jini yauda lawal dare kirkin gamza na gaskiya ne azar ta gaban kokari sina samun raguwa mai na samun karuwa safara in Allah ya so sai da yauda lawal dare madalla da samun mutum irin gamza na al'umma yauda lawal dare da an ce aiki na sane ban samun gindin zama yauda lawal dare shi dan rayal aine ne gamzi ya huta tantama yauda lawal dare wanda ya ce bai san shi sai ya tallan gira jumburi sina samun raguwa mai na samun karuwa safara in Allah ya so sai da yauda lawal dare da Allah maka dogara babu wata musabi take yauda lawal dare babu ka babu sharaka ciki yauda lawal dare wasu za a yi musu zaba an ce su kai dan maraki yauda lawal dare ko kara ai duka za ku kai cin zabe kun yi zinkiri sina samun raguwa mai na samun karuwa safara in Allah ya so sai da yauda lawal dare kuma tashin nan ce ta mai gidan haziya huriya yauda lawal dare ya mata mana mutane gamji mai wasa mai dariya yauda lawal dare ko wata sana'antu ayyuka sun haɓaka yauda lawal dare sannan yana ba da taimako a kai wa mutum har daka yauda lawal dare in ba gamsa ba tambaya nake waye yake haka yauda lawal dare ba a gusa kadai yake hakan ba har ma can wasu gari sina samun raguwa mai na samun karuwa safara in Allah ya so sai da yauda lawal dare kabir lawal dare roƙo Allah ya saka mishi yauda ziyate in mashi yauda lawal dare kabir lawal dare ba girman kai kullum marmashi yauda lawal dare aikin da kake a tafiya ta gamji ya huce guri sina samun raguwa mai na samun karuwa safara in Allah ya so sai da yauda lawal dare wannan aure za
fari suna samun raguwa mai na samun karuwa safara in Allah ya so sai da wadala wala dare idan kun duba watan da ya gabata na azumi da wadala wala dare amma ta nan gamjin gare gare su kai gangami da wadala wala dare sun yi rabo na abinci har kuɗi da watan azumi da wadala wala dare ma kai Allah ya saka maka gamje kai dawainiya suna samun yayyabi dauda la wala dare ya kina masawati a barna kuma shine yabi dauda la wala dare amma can Allah ake ciki dole gamji yayi dariya suna samun raguwa mai na samun karuwa safara in Allah ya so sai dauda la wala dare wadani da dakawa ku zo mu je mu sauko gani dauda la wala dare ba masawati ya gina ana sallama na gani dauda la wala dare karantu ya gina domin ilman dalibai dauda la wala dare sannan bai lashe wa PhD idan yayo amai dauda la wala dare ba mu da abin da zamu bashi addu'o'i zamu mai dauda la wala dare ba a taba samun wanda ya ce galibin shi ba ko daya suna samun raguwa mai na samun karuwa safara in Allah ya so sai dauda la wala dare makarantar Umar Kano ciki dauda la wala dare 1 million naira ya basa ranar sun konfaren ciki dauda la wala dare ga ya ba Allah rance ran biya shi zai dariya suna samun raguwa mai na samun karuwa safara in Allah ya so sai dauda la wala dare daukar nauyin wakar kabir la wala dare ne kabir ikon Allah kabir bashi da illa masoyi gwangamci sannan fi yan gamci sannan kani ga gamci kabir bawan Allah kabir bashi da illa Alhaza kabira bawan Allah na dauda la wala dare Alhaza kabira bashi da illa na dauda la wala dare Alhaza kabira baya kasala na dauda la wala dare Ben sheka bawan Allah na dauda la wala dare na gamza bashi da illa na dauda la wala dare sanana gamza dan albarka na dauda la wala dare ya ce da kai ba kai ba na dauda la wala dare ne ma na ce da shi ba shi ba na dauda la wala dare Alhaza kabira mai bashi da sharri sai da ban alkhairi taimako ya kabore na gamjin bawan Allah ga sa'ad gobinda aikin da ka bani na kammala na ida Allah ya tayama Allah ya rikama Allah ya azaka Allah ya rikama suna kukan raguwa muna kukan karuwa duk duniya ce mana fari duniya ce mana fari duniya ce mana wasai duniya ce mana fari suna kukan raguwa muna kukan karuwa duniya ce mana fari sal kwal kal tar payau KLM Foundation na dauda la wala dare KLM Foundation na dauda la wala dare kungiya mai aiki na dauda la wala dare kungiyar gata na aiki na dauda la wala dare akan dauda ta ka aiki na dauda la wala dare taimako na bayan Allah na dauda la wala dare taimako na bayan Allah na dauda la wala dare ta dauda kaya ta basu na dauda la wala dare ta dauda kudi ta basu har su turu ma ta basu na dauda la wala dare duk domin tafiyar gamji na dauda la wala dare KLM kuna aiki na dauda la wala dare KLM mai ban mamaki na dauda la wala dare
kalam gaya sheko haz kabir mai kirke bashi da bakin ciki gare shi ke alam foundation ni sa'ad gobinda na sheji wannan aiki gamze ikon Allah gamze bashi da illa gamze mai annore me taimakon al'umma taimako ya kabore taimako ya kabore kyauta ya bada sadaka ya bada kai gamze Allah sarki gamze gamzun go sau me Allah sannan me manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ni sa'an gobinda ni mawakin gamziya ni mawakin gamziya sauran mawakan gamzi godiya a gare ku sauran mawakan gamzi jinjina a gare ku godiya a gare ku kuna mana aiki kuna da tasiri cikin tafiyar mu godiya a gare ku da dukan al'umar gamzi daukar nauyin waƙai daukar nauyin waƙar wannan dan albarka na dauda lawali dare wannan mai annora na dauda lawali dare alhaji kabiru na dauda lawali dare alhaji kabiru fi na dauda lawali dare ki yarke al'am foundation na dauda lawali dare ni anan zan huta ni sa'ad gobinda ni anan zan huta Allah ya ma albarka me gidana gamti Allah ya ma albarka dauda lawali dare kai ma kabiru dauda lawali dare Allah ya ma albarka dauda lawali dare wanda ya dauna wayin wakar dauda lawali dare ni salam na barka dauda lawali dare 08038379994 dauda lawali dare Allah ya samu